Tirik dum taka taka dum taka tirik dum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الكريم. أما بعد درس da ya gabata mun dakata akan ainihin harakatu tawila, mun yi ta biyu wacce ita ce al-kasratu at-tawila, wanda kuma dama mun faɗa guda uku ne. Akwai al-alifu al-fathatu at-tawila, akwai al-kasratu at-tawila, akwai kuma ainihin ad-dammatu at-tawila. Wata ad-dammatu at-tawila ita ce maddu bil wawi. Ad-dammatu at-tawila ita ce madda wacce ake yin ta ainihin da wawu. Misalin الضمة الطويلة. مثال و تو ثو يو حو خو دو ذو هو زو سو شو صو بو طو ذو طو غو فو قو كو لو مو نو هو وو يو او بو تو فو جو حو خو دو ذو رو زو سو شو سو دو قو ذو عو غو فو قو كو لو مو نو هو وو
yo. Waɗannan su ne huruful hija'iyya ɗinmu idan muka ɗora musu ad-dammatu at-tawila, ma'ana damma mai tsawo kenan. don haka idan muka ce alifun bid-damma muna ce masa u, amma idan muka ce alifun bid-dammati at-tawila za mu ƙara mata tsawo mu ce mata u, haka nan bu har zuwa yu. Wannan shi ne. Don haka za mu fara ba da misali kafin lokacin da ya ƙare insha Allah. Misali in muka ce tiya, tiya ma'ana an bayar kenan. Utiya, utiya. Bu, mu ɗauki suna bu, bu. Bu shi ne abinda ake cewa ainihin mecece mai bakin jini, mujiya, shi ne bu. Sai tu, tuna. Tunatun shi ne abinda ake kira tuna, wannan kifin tuna shi ne a larabci tuna, tuna. Sai su, thumun, thumun. Aka ce thumun a larabci shi ne ake nufi tafarnuwa kenan, tafarnuwa. Judun, judun. In aka ce judun shine ne, shine kyauta kenan, judun. Sai hutun, hutun. Hutun, hutun shi ma nau'i ne na kifi wanda yake babba, wanda har yana ma iya haɗiye mutum ma gaba ɗaya, wanda in muka koma a cikin ƙur'ani kissa annabi ainihin Yunusa, Allah yana cewa faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Faltaqamahul hutu ma'ana sai hut, wannan kifin babba, ya haɗiye shi. Al-hut, hut. Sai hu, hu, huhun, huh shi ne ɗan ƙaramin gida ainihin wanda kusan ake yin sa a ɗan irin wajen gari haka domin zuwa shakatawa, ɗan ƙarami shi ake kira huhun. Sai du, da to, du,
dudatun. Aka ce dudatun ma'ana tsutsa kenan. Sai zu idan muka ɗauke ta a larabci ita kanta tana da ma'ana. Akwai zu ma'ana ma'abocin kaza kenan, kamar mai kuɗi, ma'abocin kuɗi za mu ce ma zu malin, ma'abocin kuɗi. Mai ilimi zu ilmin, mai basira zu basiratin. An gane ko? Zu a karan kanta tana da ma'ana. Kamar yadda muka ce zu malin, mai kuɗi kenan. Sai ruhun, ruhun shine ruhi kenan wanda aka sani na rai. Sai kuma zurun, ma'ana shaidar zur kenan. Sai suqun, suqun kasuwa kenan. Bashu shun, bashu shun, shu kenan ma'ana mai sakin fuska kenan. Sai su usulun asalika kenan, jam'i na asali. Sai alwala kenan. Sai ƙulun tsawo kenan. ƙulun tsawo. Yawwa, za mu tashi akan harafi na adha saboda ƙurewar lokaci insha Allah. A darasi na gaba za mu kammala darasin alharakatu tawila insha Allah, sai kuma mu shiga alkalimat, ma'ana kalmomi na larabci, yadda za mu san su ma mu san kuma ya za mu riga amfani da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.